Sauti and the Big. Autar mata tauraruwa ƙaunar ki ba zan iya barta ba. Autar mata tauraruwa ƙaunar ki ba zan iya barta ba. Autar mata tauraruwa ƙaunar ki ba zan iya barta ba. Autar mata tauraruwa ƙaunar ki ba zan iya barta ba. Ina ta azama idan na ganni da ke bebi na, kan farin ciki na ke kika saba bani shi hubbi na. Babu ki babu ni rayuwata bakin duhu bebi na. Kece sahiba ta kamar ki a yanzu ban gani ba. Baki amanar zuciya sauran mata ba su ganta ba. Idan na ganni ni da ke ni na san bani da fargaba. Rike ni masoyiya ta in zaman to miki ja gaba. Ki bani amanar zuciyar ki zan baki amanar zuciya ta. Kallon fuskar ki a zahiri shine babban farin ciki na. Gani ni da ke muna cikin farin ciki dan ƙauna. Rayuwa ta da ke ita na ɗauka farin ciki bebi na. Ki tuna da ni ne wanda kike kira jigonki dan farin ciki sai in amsa da lafazin bebi na. Kin faranta raina ke kika zama farin cikin ruhina. Kwan bakin ciki na nisantar mu ne da ke hubbina. Wayo na zuciya faman kuna take a fannin kauna. Ban saka a rai zaki min nisa a rayuwa zaɓi na. Ni ba ni rayuwa idan ba na ganin ki yar soyayya ta bi rayuwa. Dukkan sassan cikin jiki sun ɗauka ba ni tallafi bebi na. Ashe so baya goguwa a cikin shafi na zuciya. Be na shiga damuwa ganin ki ya sani na warwasa bebi na. Sanyin idaniya ta kin zamto mini ginshikin sashi Sashen ki na. fa na shiga damuwa soyayya ta saka farmaki ga zuciya ta gaza nasuwa hubbina. Autar mata tauraruwa kamar ki a mata ban gani. Na shiga kasashen Asiya na dawo Afirka ta yammaci amma fa kamar ki fa ban gani ba. Ga ki da tarbiya samun kalar ki akwai wuya. Domin ke ce tauraruwa kalar masarautar zamani. Mallakar ki a faɗin duniya na rike shi fa babban ci gaba. Domin ke ce fa a zuciya ta kin kafa babban sansani. Sani